don haka nake yin wasiya ma 'yan uwana, mu yawaita yin addu'an nan ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, a ta karanta ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, a ta karanta wannan addu'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A yawaita yin wannan. Sannan kar ku manta da addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yayin da muke jin tsoron wani abu ko faruwar wani abu da muke jin wataƙila zai iya illata mu a rayuwarmu ko addinin mu, shine ka rinka addu'a Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Waɗannan addu'o'i guda uku ina wasiya ma kaina da 'yan uwana da iyalaina da duk wanda yake kallo na ko saurare ni a yawaita yin su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.